Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin mai albarka Usainul Kayeni Tech. Kamar yadda muka nuna yadda ake satar bayanan BBN, yau kuma insha Allah a wannan video zamu nuna wata hanya wadda zaka gyara layinka idan an rufe maka shi a sanadiyar rashin yin linkin da NIN ɗinka da layinka. Sakamakon za ku ga yau an rufe wa mutane da dama layukan su a dalilin basu yi linkin ɗin layin su da wannan National ID card ɗin ba, ma'ana nambobin da suke jikin National ID card da ake kiran su NIN. So ba tare da bata lokaci ba, idan wannan ne farkon shigowarka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka shiga cikin channel ɗin nan tamu, ka danna mana alamar subscribe. Kamar haka, sai ka taba, kana tabawa zai nuna ma alamar kararrawa, kamar haka sai ka taba, sai ka zabi alamar all. Ta haka ne daga mun saki sabon video za a sanar da kai. So ba tare da bata lokaci ba, ku biyo mu cikin wannan video. So abu na farko da zaka fara yi, sai ka zo cikin phone ɗinka, ma'ana inda ake rubuta lambobin waya kamar haka, sai ka taba wannan code ɗin kamar haka. Bayan ka sa wannan code ɗin, sai ka taba alamar kira kamar haka, sai ka zabi line da kake so kai linkin ɗin wannan NIN ɗin naka da shi. Kana tura sako za ku ga an sa maka to enter your 11 digit NIN, ma'ana wannan lambobin na jikin National ID card ɗinka da suke a gefe su ne zaka zabi guda, zaka sa guda 11, dama already guda 11 ne, sai ka zo ka rubuta su. Bayan ka rubuta su, sai ka taba alamar send ɗin nan kamar haka. Kana taba alamar send, bayan ka gama sai ka zo, akwai na application da zan ajiye link ɗin shi a description da kuma comment na farko, sai ka je kai downloading ɗin sa wanda ake kira mai MTN. So zaka ga in ka je Play Store application ɗin suna da yawa kala kala, amma idan ka yi downloading ɗin wannan wanda na ajiye link ɗin sa, so insha Allah zaka samu duk wani access da yake ciki. So kana tabawa, bayan ka yi downloading zai bude kamar haka, sai ka taba alamar allow haka. Bayan ka taba zai bude kamar yadda kuke gani. So ni gashi nan ya bude ba tare ma da ya tambaye lambar waya na ba, amma kai idan ya tambaye ka lambar wayan ka, sai ka rubuta lambar wayan naka. Bayan ka rubuta za su tambaye ka wannan ɗinka code ɗin da suka turo maka. Kana ɗauka code ɗin ka rubuta OTP kenan, kana rubutawa za a wuce wajen a bude ma wannan page kamar haka. So ni amma ba su tambaye ni lambar waya ba, in kai ma ba su tambaye ka lambar waya ba, lafiya lau. So kana shiga cikin application ɗin zaka ga akwai abubuwa kala kala. So abinda kawai ake bukata kawai zaka zo ne ka shiga nan gurin kamar haka. Kana shiga, kana tabawa, zaka ga yana processing. Bayan ya gama yin processing, duk wani information da yake jikin name number ɗinka, ma'ana in linkin ɗin da kai yayi successful za a nuna ba, idan kuma bai ba za a nuna maka duk a nan wajen, sannan kuma da duk wani irin information da yake cikin nin number ɗin naka za a faɗa maka. So ba tare da bata lokaci ba, sai kai duba zuwa nan gurin, zaka ga an rubuta nin number linked nan, kuma ga number nan da aka yi linkin ɗin ta da nin number ɗin, sannan nan kuma za a ga nin number ɗin naka yayi successful. So idan har yayi successful, za a bude maka layin ka ba tare da wata bata lokaci ba, za a bude ma layin ka, ka ci gaba da yin mu'amala da shi, ma'ana ka ci gaba da yin kira da shi, kana waya ana kiran ka kana kira. So za ku ga kafin mutum ya yi wannan settling ɗin gaba ɗaya, baya samun damar yin kira, sai dai shi a kira shi. So ba ta bata barka da lokaci ba, ku biyo mu cikin video na gaba. Idan wannan ne farkon shigowarka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe kamar haka, sannan ka danna alamar kararrawar sanarwa, ta haka ne daga mun saki sabon video za a sanar da kai.